والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبعد. أما مسلما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم أكمل كل من مكسابة دام دورا دي دم كوانا أجيا منا تين سورة الفرقان لا متعش أكن آية 60 دلايا 60 دلايا إند الله تبارك وتعالى كي تبارك الذي جعل في السماء بروجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. نعم gabayin wannan aya idan mun tuna su mushrikan makka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kiraye su yi sujjada ga mai rahama shine allah tabaraka wataala saboda isgiri sai suka ce ba san wane ne ba shin za su yi sujjada ne ga abinda aka umurce su da shi wanda annabi sai ya umurce su da shi ba za su yi ba to wannan sai yasa su suka nisanci wato ainihin tauhidi suka ƙara kusantar shirka saboda kin yin sujjada ga mai rahama Allah tabaraka wa ta'ala wannan aya ya ce albarka ta tabbata ga wadda wato shine Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya sanya wato a cikin sama buruji masaukai Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka albarka dukkanin albarka sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala allazi ja'ala fis sama'i buruja wanda shi ya saka a cikin sama wato masaukai ko kuma gidaje a tafsirin malamai buruj yana daukan manya-manyan taurari kuma yana daukan wato masaukan waɗannan taurarin manya-manya duka yana da ma'anar buruj buruj a larabci gidaje ne na sarauta manya-manyan kusur to shi kusur wato kamar ka ce gidajen sarakai shi ne wato ainihin kusur to shi buruj ya fi kusur girma idan kana da sarakuna to shi sarkin sarakunan amma na 'yan adam to gidansa sai dai a ce mai buruj to Allah tabaraka wa ta'ala tsarki ya tabbata gare shi albarka duka nashi ne wanda ya sanya wato a sama akwai manya-manyan gidaje wannan shine tafsirin buruji ga wasu malamai wasu kuma suka ce a albarka ya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya sanya manya-manyan wato ainihin taurari a sama wasu kuma suka ce a duka biyu da gidajen da taurarin duk Allah ta'ala ya sanya su a sama wanda shi ya game dukkan tafsirin ga baki ɗaya tare waja'ala fiha siraja sa'annan Allah ta'ala albarka ya tabbata gare shi wanda ya sanya wato ainihin fitila wanda yawanci malamai suka ce wannan fitilan ita ce rana siraj siraj ita ce fitila to amma fitilan da ake nufi a nan babban fitila rana wanda wannan fitilan yanzu muke gani muke sanin cewa muna cikin yini da Allah zai kashe wannan fitilan da cikin duhu za mu kasance shi yasa idan rana ta kama wata ko wata ta kama rana sai ka samu an samu canjin yanayi na wannan hasken da Allah tabaraka wa ta'ala ke ba mu dan adam waja'ala fiha sirajan wa qamaran sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ya saka a cikin sama wato ainihin wata munira wacce ke da haske hasken wata yana da sanyi ba kaman wato ainihin fitilar rana ba fitilar rana na da zafi wannan zafin tana da nata wato ainihin fa'idodinta inda Allah ta'ala ya sanya rana ta zamanto haskenta mai sanyi ne ba irin mai zafi ne ba da kuma tsirrai ba za su fito ba da kuma ba za ta turara wato ainihin teku ba balle tururin teku ya yi sama a samu ruwa saboda wannan zafin na da nashi fa'idan sa'annan sai Allah ya sanya hasken wata ita kuma ta zamanto mai sanyi ba ta da zafi da Allah ya sanya ta da zafi ba za mu ji daɗin bacci ba sai Allah ta'ala ya sanya kowanne saboda ni'ima ga ɗan adam saboda ɗan adam ya gane wane ne Allah ya gode mu Allah ya bauta mu Allah Allah ya sa mu dace.
Surah Al-Furqan, verse 61. Allah the Most High still is telling us some of His creatures that will invite and convince human beings to accept Him as the only deity worthy of being worshipped. He says, Tabarak alladhi ja'ala fi samai buruja. Blessed is He, Allah the Most High, who placed in the sky or in the heaven burujan, big stars, in order to illuminate the sky. وَجَعَلَ فِيهَا سِرَاجًا. And He also places great lamp, which means the sun, وَقَمَرًا مُنِيرًا, and a moon that gives light, that illuminates the sky in the night. These creatures of Allah subhanahu wa ta'ala, they are wonderful enough to convince human beings that Allah is the only one worthy of being worshipped. Allah in His infinite mercy, in order to keep us alive and surviving on this earth, He provides these sources of light. That of the sun is aggressive and hot, and its aggressiveness is for our own benefit. If the sun is not as aggressive as it is not as hot as it is, life will be impossible for us on this earth. Why? Because it is because of the heat of the sun that evaporation takes place and clouds are produced, and then we get rainfall. It is also because of the heat of the sun that plants germinate and also give us grains which sustain us as a means of our livelihood on this earth. These are just few among the benefits of the sun and its benefit, why it is hot. وَقَمَرًا مُنِيرًا. And Allah the Most High makes the light of the moon to be cool, and that comes in the night. This is for another great wisdom, because if it is aggressive as the sun, then sleeping will not be comfortable for us in the night, and life will also be very difficult for us. So Allah the Most High creates all these sources of light in order to serve us as human beings, so that we also use that to serve Allah the Most High. If you will not be able to sleep in the night, in the daytime you go for your livelihood, you are tired, you sleep, you lie down in your bed in the night, you cannot be able to sleep. There is no way you can continue, your life will be comfortable. You accumulate stress upon stress, in the end you break down. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا. هو الذي جعل الليل والنهار خلفة. Shi Allah tabaraka wa ta'ala mai girma daukaka, shi ya sanya wato ainin dare, yake wato ainin musanya, ko kuma yake mai wato ainin rana. Wannan ya karba mu wannan, wannan ya karba mu wannan. Inda Allah ya ga dama, yanzu yadda muke cikin yini, sai yake kawo dare, sai ai ta zama, sai rayuwa, sai kowa ya gajiya, ba duhu, kawai sai ai ta tafiya. Kirge ma na ranar ba zai yi ba, kirge a cikin kirga yau kwana nawa, wata nawa ba zai yi ba. Amma Allah ta'ala ke jujjuyawa, sai ka ji wata ya yi, shekara ya yi, duk saboda juyawa ni ne da rana. Allah mun gode maka. To shi ke sassaɓa su, ke jujjuya su, ke sa wannan ya maye wannan, ɗan adam ba zai iya ba. Idan ku ya ce zai iya, ko a yanzu in aka ce gwada ba zai iya ba, ba mai iyawa. In ka ɗauko a karatun geography da ake cewa ai rana tana tsaye, sauran abubuwa suna jujjuya, to wa ke jujjuya su? Kaga sai an dawo nan ɗin cewa shi Allah ke jujjuya su. Idan ki juya su, ya za ka yi? Kai kai za ka je ka juya rana, ko ka juya abin nan a duniyar da muke ciki? Baiwa. To shi yasa duk sai an dawo ma Allah. Duk wanda ya dawo ma Allah sai ya samu sauki. Idan ya ki dawo ma Allah sai ya sha wahala. Sai Allah ta'ala ce, ya yi haka ne liman arada an yadhakkara. Ga waɗanda suke son su yi tunani mai kyau. Su yi tunani, su gane Allah tabaraka wa ta'ala babu shakka, shi kaɗai cancanci abota masa. Ba waninsa ba. Ga masu tunani,
to za su gano cewa Allah ta'ala ba abu ne na wasa ba, abu ne na abi shi ai mai biyayya domin a kare da duniya lahira kuma shiga cikin aljanna gobe kiyama. Liman arada an yadhakkara aw arada shukura, an kuma yi haka ne saboda waɗanda suke so su gode wa Allah. In ka dubi wannan ni'ima ta rana da Allah ta'ala yake mana da duhu da yake kawo mana, to wannan kada ya isa mu ta gode mu Allah ta'ala, tunda mu ba za mu iya ba. To ashe wanda ya maka abinda ba za ka iya ba, ya kamata ka gode masa. Kai ko abinda za ka iya wani ya maka, shi ya maka abinda kai za ka iya, ya cancanci godiya. Kana dubu goma a jihunka, wani ya zo baka dubu biyu kyauta, ya kamata ka gode mashi. To bare a ce baka taɓa mallakan dubu goma ba, wani ya zo baka miliyan ɗari ya ce ga wannan ka je kai rayuwa da shi, ya ba za ka gode ba in ba ka da mai butulci ba. To Allah ya mana abin da yafi wannan. Liman arada shukura, domin Allah yana so a gode masa, Allah yana son a gode mashi. Duk wanda ya gode ma Allah shukur, Allah zai ƙara mutum. Idan Allah ya maka ni'ima na kuɗi ka gode, sai ya ƙara maka. In ya baka mulki ka gode, sai ya ƙara maka. In ya baka ilimi ka gode, sai ya ƙara maka. In ya baka aya ka gode, duk abinda Allah ya maka gode, Allah zai ƙara maka. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode sai in ƙara maku, in kun ki Allah ta'ala ce to azaba nan yana jira. Allah ya tsare mu. Na'am. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wa an-nahara khilfatan. It is he Allah the most high that made al-layla wa an-nahara night and day khilfatan in form of succession. One succeeds the other continuously to the end of this world. When day comes, night will disappear. When night comes, it succeeds the day. Then later you see the day will succeed the night. This is how it continues to happen. If you are learning subjects like geography, your teacher will tell you that the reason why we get day and night is because of the revolution of the earth rounds its axis. So who revolves the earth? If Allah the Most High decides to make it static, who is there to revolve it? If Allah the Most High decide to bring night perpetually, who is there to change it? Even now, if one doubts it, if you don't like the sunlight, you can only endure. No matter how aggressive it is, you can only endure. Even if you dislike it, there's nothing you can do to change it. Until its hours expire, then it will be succeeded by the night. So also, even if you don't like night, there's nothing you can do. Until its hours expire, then it will be succeeded by the day. So who does this? It is only Allah the Most High who makes these creatures day and night to succeed one another. Allah the Most High does this because of great wisdom. Liman arada an yadhakkara, he does that in order to, for he who desires to remember, who intends to remember the ability of Allah subhanahu wa ta'ala in doing things, he will be able to remember and use that as a way to lead him to Allah the Most High. Aw arada shukura, or for he who desires to be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala for this bounty, for this favor, which none can do except him the Most High. So these creatures are meant to lead human being to remember that he who is able to do this is the only one worthy of being worshipped, and is the only one who deserved to be deserve all forms of gratitude from you. It is a promise of Allah the Most High that if he bestows on you any form of favor, rich, you have children, you have family, you have position and whatever, then you declare your gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala by utilizing that ni'mah to that which Allah the Most High is pleased with, then Allah will certainly increase you in that type of ni'mah. وَيَسْتَعَذَنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. Remember when your Lord declares, and he made an announcement that لَإِنْ شَكَرْتُمْ, certainly if you are grateful of my ni'mah, لَأَزِيدَنَّكُمْ, I will certainly increase you in such ni'mah.
wala in kafartum, but if you deny, you attribute it to other objects or other human beings or other things apart from Allah the Most High, then that is denial of Allah. Then in Adhabi Lashadid, he says, my punishment is severe. Therefore, we should be grateful in all the ni'mah that Allah the Most High bestows on us, so that it will remain perpetually and Allah will increase us in such forms of ni'mah. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما كاسان كان بايا منشي سوء إنن كافراون شيئا سكي من الرحمن أي سوء بلا سيس جرى غبي رحمة بس ما سنشبه to sai Allah ta'ala ya masa raddi kaga tun can aka karatun sai aka dawo nan Allah bai manta ba Allah bai mantuwa sai ce in ba ku sani ba to akwai ibadur rahman akwai bayi na mai rahama su sun san matsayin sa suna dora goshin su a kasa saboda girmama Allah tabaraka wa ta'ala suna da siffofi dai bayan dai dai bayan dai dai bayan da Allah ya sa mu na ciki eh shi yasa idan mutum yana so ya zanto bawan Allah bawa nagari to wayannan ayoyin da zamu karanta izuwa inda sifofin suke ya kokari ya kamantu da su to zai zama to bawan mai rahama kuma dan aljanna ne insha Allah Allah ya sa muna ciki eh su kan ba san arrahman ba to amma ga bayan arrahman Allah ta'ala ce wa ibadur rahman lalle bayan mai rahama alladhina yamshuna 'alal ardi hauna suna tafiya a ban kasa cikin sauki ba su da girman kai ba za ka samu masu hayaniya ne ba ba su da girman kai suna da saukin kai suna da girmama jama'a ko ba musulmi ne kai ba ba su neman tashin hankali tare da kai haunan cikin sauki ba wai ko ina suka je ai hayaniya ko ina suka je ai kisa ko ina suka je ai zalunci ko ina suka je a tada hankali a zaka same su cikin sauki haunan haka ake son musulmi na kwarai musulmi ba dan tashin hankali ne ba to don me zaka yi tashin hankali kai da aka turo ka ban kasa ka bauta ma Allah ka koma ka shiga aljanna ina ruwanka da tashin hankali haunan abu na farko kenan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama domin da mun zasu zauna ne cikin jama'a ba wai daji zasu je su zauna ba suna cikin jama'a idan jahilai suka yi magana da su suka yi musu mummunan magana suka ce ku kawayawa ne ku ba ku waye ba baka shan giya baka neman mata baka kaza kaza sai su ce wa jahilan nan salama aminci ba ma san tashi hankali eh ba kai ne waye ka je kai abun wayeyu eh ni ina tafiya ta wanda na doro akai kuma akai nake so Allah ya dauki raina kaga ba fada gwanda ga musulmi ne yana ta fada ci bai ma fahimci addinin ba kai me kai ka fada wanda fa yi kafirci abun tausayi ne gare ka dan ka san inda makomansa in dai mutu akan wannan gaba gobinsa to kai me yayin fada da shi kai kokari kake so ka jawo shi duk rashin imanin mutum duk rashin tausayin mutum in za ga dabba zai fada wuta dabba wutan duniya sai ka tausaya wa dabba idan ga a ce dan adam zai fada wuta na duniya idan baka da wato ainihin tausayi in baka da wannan tausayin ka fito da shi daga wannan wutan ai baka tura shi ba ai baka tura shi ba to duk wanda yake Allah yake manzon Allah yana kan hanyar siratin fada wuta ne ashe abin tausayi ne ba abin fada ne ba sahabbai sun dabbaka wannan a aikace ba su da hayaniya da kowa abinda suka sa a gaba ibada Allah tabaraka wa ta'ala yace idan an gaya musu mummunan magana ko na zagi ko na kaskanta su ko na walakanta su sai su ce salama aminci ka dai wuce mu wuce Allah ya ba mu wannan sifa na'am Allah the Most High says, the slaves of Ar-Rahman, the servants of Ar-Rahman are those with the following qualities. Alladhina yamshuna 'alal ardi hauna, those who walk on the earth in humility, they walk humbly on the earth, devoid of any form of arrogance, despite whatever position or whatever they control in terms of money. They are humble, they are not arrogant. يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون and when they are addressed by الجاهلون the foolish ones
the ignorant ones, they address them harshly, they don't react and do foolishness as it has been done to them. Rather, they deal with them in a gentle way. Qalu salama, they will say a word of peace. I am a disciplined person. I am a person who is responsible, who takes guidance from the Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Why should I bring myself to your position as low as you are to become another foolish person as you are? So therefore, that is not my own attitude. If we can remember verse 60 we read yesterday, Allah the Most High says, if it is said unto disbelievers, usjudu lirrahman, prostrate yourselves to Ar-Rahman, Allah the Most High, the Most Gracious, what did they say? Qalu wa man Rahman. What is Most Gracious? So they don't even recognize Allah, let alone knowing who Allah is, then let alone worshiping Allah the Most High. So now if you don't know Allah, who deserves to be worshipped, then Allah has special servants who recognize him, who worship him, and also who adore him. They are known as Ibadur Rahman, the servants of Ar-Rahman, Allah the Most High. When they are addressed foolishly, you see somebody will come to you, what type of human being are you? You don't drink, you don't chase women, then how do you enjoy life? He's even surprising. What type of human being you are? You have your money, you have your time, you have everything at your disposal, but how do you spend? How do you, all this past time, you don't go to club, you don't, how do you enjoy life? He enjoys life because he is Abdurrahman, a servant of Allah subhanahu wa ta'ala. All those foolishness are your own activities. I am not part of them. Therefore, when you are addressed by someone who is ignorant, don't be ignorant like him. Don't engage him in fighting, hot argument. That is what he wants, so that you will be irresponsible as he is. Qalu salama, they will say a word of peace. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما wancan aya mun samu sufofi guda biyu mutane ne masu tafiya ban kasa cikin nutsuwa sannan mutane ne idan an musu magana sukan ci aminci a zauna lafiya kaga biyu kenan na uku walladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyam sune wa'anda suke kwana suna sujada suna tsayewa suna sujjada ga Allah tabaraka wa ta'ala bayan mutane suna bacci su sa sallan dare. Dole mutum mumini wanda yake so zanto ibadur rahman ya zanto yana da wani kaso na sallah da yake a cikin dare, babu wanda ya sani sai Allah. Bayan kai bacci ka tashi ko da raka'a biyu ne, ba sai ka iya dogon larabci ko ka tashi alqur'ani ba, sai ka tashi ka raka'a biyu da qul huwa da qul ya ayyuhal kafiruna sun ishe ka kada zamto akai aikin da zai a rayuwanka na gyara dabi'unka, Allah kadai san iyakan su, saboda Allah ta'ala yana son masu miƙewa cikin dare saboda shi. Wasu bayan sa suna bacci su tashi su raka'a ko da biyu ne ko biyu ko hudu ko shida ko takwas, ya abinda Allah ya sauke mutu. Amma mutum ya doge akan wannan adadin, ya kokari ga har rayuwa ta kare, sai dai ma kare. Suna tsayuwa suna sujjada saboda me? Saboda su kasance bayi na Allah tabaraka wa kiyama, da sujjada da tsayuwa duk suna yi, domin in ka hada sallah to akwai tsayuwa a ciki, akwai sujjada a cikin sa. Shi ne sallan dare. Manzo sallallahu ya kasance mai yawan sallan dare, domin shi a nashi matsayi na babba, wanda babu babba kamar sa, shi wajibi ne ma ya tsaya cikin dare. Qumil layla illa qalila, ka tsaya dare sai dai kadan cikin daren, yana tsayuwan dare. Wamin al-layl fatahajjad bihi nafilatan laka, ka tsaya cikin dare kai sallah. Amma mu nafila ne akan mu, ba dole ne akan mu. Shi yasa wannan wata da muka shiga na Ramadan zaka samu ana sallan dare. Duk wani malami ga yana kushewa, shi bai iyawa ne, bai iyawa ne, daga kun ya jaye shiru ya nemi Allah ya taimake shi yi. Shari'a ta yadda kai kai kadai ku yi cikin jam'i a masallaci a gida, duk yadda ta sauƙaƙa an yadda. Sallan dare ba karamin alheri bane, Allah ya ba mu iko gaba kida. Wannan ita ce sifa ta uku. Na'am. Which this verses to the end of the surah mention, if one qualifies himself with them,
by the special grace of Allah, he is among the Ibadur Rahman who are going to enter paradise. Two qualities have been mentioned in 63 64. Allah says, وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. They are those who spend part of their night سُجَّدًا لِرَبِّهِمْ, for the sake of their Lord Allah the Most High, سُجَّدًا, prostrating themselves to Allah the Most High, وَقِيَامًا, and standing in prayers. So quality number three is that Ibadur Rahman do not sleep throughout the night, 7 to 7, until they knock at your door. If not, you not even participate in subuh prayer. They try, struggles with themselves, and make sure that they stand up in the night to perform some rak'ahs. Even if it is 2 rak'ahs, you are going to be qualified as among these servants of Allah if you maintain and you sustain, even if it is just 2 rak'ahs every night. Night prayer honors an individual. It takes one close to Allah subhanahu wa ta'ala, and it earns one mighty reward from Allah the Most High. As for the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, it is mandatory. Allah the Most High tells him that قُمِ اللَّيْلَ إِلَّا قَلِيلًا. You should stand, you should spend the whole night in prayer except just some few hours. In another verse, Allah says, وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ. In the night, you should stand up in prayers in the night. Therefore, these prayers we are observing, Taraweeh and Tahajjud in the nights of Ramadan, are meant to be maintained, not to end with the end of the month of Ramadan. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا. Sune wa'inda suke cewa rabbana ya ubangijin musrif anna azaba jahannam, ya Allah ka karkatar da wato azaban jahannama daga gare mu, kar ka kawo ta gare mu, ka karkatar da azaban zuwa can wani waje, ko kuma karkatar da jahannama zuwa wani waje ba wajen mu ba. Bima'ana Allah karka sanya mu cikin wanda za su ci mutan jahannama, daman jahannama sai an cika ta, alkawarin Allah ne sai ta cika makil. Allah karka sa muna cikin masu shiganta. To su cikin addu'o'in da suke yi suna koranta, ba sa son abin da za ta hada su, tun a aiki Allah ya kare, a shiga ma Allah ya kare, Allah ya kare mu, jahannama ba ta da dadi. So da haka siffar ta hudu kullum suna cewa, ya Allah ka tsare mu daga wannan wuta naka. Inna azabaha, lalle azabarta kana garama, ta kasance wato ainihin mai lizimtan mutum. Malamai suka ce garama yana daukan ma'anoni da yawa, daga ciki idan kana bin mutum bashi haƙƙin ka ne akan sa, to zaka lazamce sai ya biya kuɗin ka, in ba ya fiye kai ba. Kana ganin shi wajen tafsiri, zaka matsa kusa da inda zai fita ƙofa, yaya wani, ina alkawarin mu, sai daina zuwa tafsirin. In a kasuwa ku haɗu zaka dan taba shi, in duk inda zaka ya biya ka, dan haƙƙin ka ne, ba maganar fi sabilillahi bane. To ita wutan jahannama tana lazamtan yan cikinta ne, kamar yadda wanda yake bin mutum ba shi yake lazanta mutum. Kaga abun ba ta daɗi, maganan guje mata baiwa, tana lamanne da mutum. Ma'ana ta biyu shine garam a larabci, idan mutum ya taka doka to sai a sa mashi tara wanda zai biya na taka wannan dokar. Kamar yanzu idan aka ce ga wuta nan wanda ke tsaye da direba na mota, idan ta nuna mashi ja ya tsaya, to idan ya ki tsayawa dab da ta kusan kawowa, yana gudu ya samu ya tsallake, sai ya tsallake. Ana yin haka da yawa 'yan Najeriya. To da wasu kasashen sai ta ɗauki hoton motarka da lokacin da ka wuce, da yadda ka wuce, tana nan a rubuce a cikinta. Sai wani abu ya haɗa ka da gwamnati, ko za ka je ka biya kuɗin wuta ko kuɗin ruwa ko wani abun nan, sai a taɓa wannan dodon kwamfuta, sai ce ai rana kaza lokaci kaza ka wuce akwai garama, za ka biya naira 30 ko naira kaza ko naira kaza. Wannan shi ake cewa garama, biyan kuɗin wani laifi da kai.
to kaga shi garama idan aka dora maka shi a hukumance sai ka biya, ba maganan fi sabilillahi, ba maganan dole sai ka biya. To haka shi ma wannan wutan garama ne sai ka dandana azaban ta bayar da zakai, domin laifin ka riga kai yau ne wajen sakamako ana saka ya maka. To duk kowanne ma'ana ka dauka a ciki shine ba ku rabuwa, dan wuta bai rabuwa da wutan, wutan ba ta barin shi. Allah ya tsare mu. To shi yasa wannan ita ce siffa ta hudu na bayan Allah, ibadur rahman, suna neman Allah ya kudar da su. Allah ta'ala kare ya sa mu cikin masu shiga wutan jahannama. Na'am. Wal ladina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam, they are those who ask Allah subhanahu wa ta'ala saying, oh our Lord Allah, israf anna azaba jahannam, avert from us the punishment of the hellfire. Inna azabaha kana gharama, certainly the punishment of hellfire is gharaman, is inseparable from its inmate. Gharama is just like someone, a creditor and debtor. As you know, you are debtor, you cannot allow him to go until he settles your money. Wherever you see him, you are monitoring him, you will not separate until he pays you, he settles your money, then that is when he will feel free from your problem. So also the hellfire, there will be no day, it will be, they will be separated from it. So also, gharama also means fine. If you break any law of the nation, for example, you will be fined. If that fine is mentioned, they will not allow you free until you settle that fine. It's either fine or you go to jail. Or sometimes they say both, jail term and fine. So whenever you are fined in a court, they will never say that no, you are free, you have been forgiven, until you settle it. So also the inmate of the hellfire, their punishment is inseparable, is permanent. Inna azabaha kana gharama. That's why these servants of Allah, because of understanding the danger of hellfire, they are always praying for Allah the Most High to avert its punishment from them. May Allah save us from hellfire. إنها ساءت مستقرا ومقاما با وجه ني دادي با وجه وحالا ني مستقرا زما اورن دا تبتا اچكنتا بلائي ني تو كوتن دنيا اچي متين يسا هنن سا يريكي غوشي موتا اي باي ياوا باي ياوا دون جارن تكا متين باي يريكي غوشي موتا هنن سا حتى زمان تو توكا باي ياوا تو ينا سوا متين صندوم ta munana ba wajen dadi ne ba. Shi yasa Allah ta'ala ce sa'ad mustaqarra, wannan wajen ta munana, wurin tabbata a ce mutun zai tabbata a ciki, to ta munana. Wa muqama, sa'annan wannan mazaunin inda mutun zai zauna a wannan wajen ta munana. Allah ya tsare mu. Na'am. The hell fire is like this, evil indeed, evil it is, as mustaqarran, as a settlement for an individual, wa qiyama wa muqama, or a resident. It is an evil, highest grade of evil, for one's settlement or for one's resident to be hell fire. May our residence and settlements be paradise. وَالَّذِينَ إِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا. سُبْحَانَ وَتَعَالَى شِيرْوَا دَبَايَرْوَا ibadur rahman ba marowata ne ba, suna bayarwa. Shi yasa a musulunci dole ka nema. Mutum bai zama kawai ce a shi ba ruwansa, shi bawan Allah ne, yana jiran sai an kawo mashi. Wannan ba gaskiya ne ba. Ko kana malami, kana liman, kana ladan, ka nema, ba ka zauna kawai kana jiran sadaka ba. Ko ka ce ka karanta yasin ajiyayye sai an zo sai ka mika, wa iyaz billahi, ya wuce za ka karanta yasin ka aje kana neman wanda zai customer. Bayarwa bai yiwa ka bayar ba ka da. Shi yasa duk musulmi mai nema ne, mai aiki ne a bashi. Shi yasa mu ba mu da ranar hutu a musulunci, kwana bakwai duka aiki. Ran juma'a idan an kira sallah da kuke,
idan an yi sallama daga juma'a ran juma'a amma da ake mafi girman rana idan an idar da sallah kuma ka shiga kasuwa nema ma'aikata ne saboda ka samu ka bayar Allah ta'ala ya ce siffar ta biyar wallazina idza anfaqu lam yusrifu idan sun bayar ba sa wato barna wajen bayarwa ba sa barna abin da ke bukatun 10,000 ka ce 30,000 zaka bayar ko ka zo kasuwa a ce maka wannan kashin doyan 1,100 ne ka ce 1,100 ga 5,500 wannan ba daidai bane a shari'a musulunci a gidanka kuku 10 ne abinda za ku ci duk gashi nan sai ka ce a dafa kaza a dafa kaza a dafa kaza duk ai barra a musulunci ba daidai bane ba imani bane lam yusrifu ba sa barna wajen bayarwa wa lam yaqturu sannan kuma su ba marowata bane wani sai ka samu ya mallaki dukiyar ma shi karan kansa bai ci sai dai ya irga ya maida kaga idansa duk ya rame ba ko nama a fuskar sa ka ce ciwon kanjamo ne ba tunanin kudin sa kawai ke da check din da tabata da wani kudi a Burtaniya da wani da dola da ta zube da shi kullun hayaniyar sa kudi bai ci bai sha in kaga matan sa sai dai sun sata haka za a ta bugawa da shi har ma anguwa a gane a ce wane a masallaci dai za ka ganshi amma magana ya baka ko kowa ba zai baka ba sai mutane su tsane ka saboda rowa dan adam bai son rowa ya fi son mai bayarwa haka ɗabi'ar dan adam take ya fi son mai bayarwa amma wanda zai rike kan ya hana to dan adam bai son shi shi yasa dangi ne na ibada ka bayar ba gwaninta bane mutum yana da shi ya rike kankan musamman ga wa'anda yake wajibi ne akan ka ba su da matanka da ƴaƴanka da iyayenka da ƴan uwanka na jini wa'annan wajibai ne ka ba su abinda Allah ta'ala ya baka na dukiya to su ba sa barna wajen bayarwa ba sa kuma mako da rowa da hanawa ba sa haka Allah ta'ala ce wa kana baina zalika qawama suna tsaka-tsaka ba sa hanawa ba sa wato barna haka ake so mutum ya kasance imani ne ka bayar tsaka-tsaka Allah ta'ala ya wadata mu har wa mu bayar tsaka-tsaka din na'am wallazina idza anfaqu lam yusrifu they are those when they spend lam yusrifu they are not extravagant they do not spend excessively beyond what is required meaning they give they are not stingy it is a quality of a believer to give to assist and also to give especially those whom is mandatory on him to feed them family parents and so on walam yusrifu and they do not do lam idha anfaqu lam yusrifu walam yaqturu they do not do it extravagantly neither sparingly they are not stingy if you go to the market for example you price a particular thing they say this is the price then you double it because you are a millionaire they'll be shouting praising you that you have money no you are doing israf which is condemned in this verse and then you are a giver you are not stingy Islam encourages giving how do you give it if you do not have therefore we are ummah of a struggle to earn halal and also struggle to assist other people walam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama Allah says they are ever in between these habits moderate they are neither extravagant they are not stingy they do all they are doing in accordance in moderately والذين لا يدعون مع الله إلهًا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما باين ده من تو ده غدا بيير غبانين wannan aya kenan zaka hada su zamanto wato ainin sufofi guda takwas Allah ta'ala ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar ba sa hada wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar ba sa hada Allah da wani cikin bauta
ba sa yadda duk haƙin Allah ba ma Allah karka yadda duk girman mutum duk girman shehi duk girman koma waye karka yadda haƙin Allah ka bashi Allah bai yadda ba wannan shi ake cewa shirka Allah bai yadda ba duk wani zunubi da zaka yi bai kai wannan girma ba to su ba sa shirka suna kuma neman tsari Allah ta'ala ya tsare su daga hada Allah ta'ala da wani duk wani abun da zaka yi a ce ma wannan abun shirka ne to ka nisance shi ko kowa yana yi duk duniya karka yadda ka yi shi to ba sa shirka abu na biyu wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi ba sa kashe rai wace Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta sai dai da haƙƙin kisa har kawai su ga rai su kashe ba sa yi ko na dabba ne ba sa kashewa balle dan adam shi yasa musulmi ba mai zuwa ya ta kashe jama'a bane wancan shekaran daidai a Ramadan a ran juma'a a cikin masallatai na Kano na juma'a ba ma bai suka tashi aka samu rashin rayuka sama da 500 to kuma a ce wai musulmi yake wannan aikin fi sabilillahi yana karanta Qur'ani to shi musulmin me yake bukata me yake so a yi in har mutum yana azumi kuma yazo sallan juma'a kuma a ranar juma'a to me kake in shari'ar musulunci kake so ka yi me kake so wannan mutumin yayi in ga shari'a ba ka da abin da kake so yi fiye da wannan shi yasa wayannan mutane ba su da alaka da musulunci ba su da ita ko da wani ya tare ka yana baka bayani ka rabu da shi yana tabon hankali Allah ta'ala bai yadda aka shirai ba Allah yayi fushi akan masu kashe rai rai wanda ba da haƙƙi haka ka kama rai ka kashe shi ko kafiri ne ba da kashe shi ba dan me za ka kashe shi ba kai ka halice shi ba Allah yayi fushi da yayi bayanin kashe rai in kaji irin abubuwa da ya jero wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban 'azima babu wani zunubi da Allah ta'ala ya wa irin jerin gwanan azaba ɗaya bayan ɗaya kaman kashe rai amma sai wani kato ya tare kai ce maka ai ku ne kuke kaza kaza saboda dai musulunci daman kullun ana neman a mashi fenti a bata shi to a littafin Allah ta'ala ya ce ba a yadda ba shi ibadur rahman baya kashe rai ba a hada baki da shi a kashe rai shi yasa sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da yake khalifanci da aka ce waɗansu hada baki sun kashe wani suna da yawa sai aka zo ana cewa to ya amirul mu'minin suna da yawa ya za a yi yace a suna da yawa suka kashe rai dai ai wannan ran da suka kashe bari in gaya muku koda sana'a tana ɗaya daga cikin manyan kasashe a lokacin a Yemen ita ce capital na Yemen suna da in za a bada misalin yawan jama'a sai a ce sana'a kamar a ce China tana da yawa yace wallahi na rantsa da Allah idan mutanen sana'a dukansu suka hada kai suka kashe mutum ɗaya sai na kashe su gabaki ɗaya a wannan addini za a zo ana yaba mana kisa ana yaba mana saki bomb a cikin jama'a a kasuwanni a wurare wanda yake ga bayin Allah a ciki wurare wanda yake ga mutane masu rai a ciki Allah bai yadda aka sharai ba Allah ya yi fushi da masu karshe Allah ya yi musu tarin azaba Allah ta'ala ce suna cikin jahannama a jahannaman ma kuma da fushinsa da azabansa wanda ya jero daban-daban da zai musu saka musulmi kar a hada baki da shi ko hada baki aka yi da mutum aka kashe rai a musulunci in aka gano sai an kashe wannan mutum da wanda ya nuna wanda ya taimaka da wanda ya rike dukan su kashe su zai Allah ta'ala ce ba sa kashe rai ibadur rahman ba sa kashe rai illa bil haqq malamai suka ce idan mutum ya yarda yana musulmi gwamnatin musulunci za ta kashe shi kafiri da yake kafircin sa ya tayi amma wanda ya shiga musulunci ya yadda ya zo ya ce ba zai ba kashe shi za a yi namiji musulmi wanda ya zina bayan ya yi aure kashe shi za a yi ba wani magana yana musulmi ya je zina to kashe shi za a yi ba saurarawa haka nan kuma wanda ya kashe rai shi ma kashe shi za a yi wayannan su ne kisa da haƙƙi a gwamnatin musulunci in ba haka ba ran kowa yana nan yadda yake annafs bin nafs duk wanda ya kashe rai ko za a kashe nasa Allah tabaraka wa ta'ala yace wala yazununa abu na uku ba sa zina ibadur rahman ba sa zina
duk wanda yake zanaba ibadur rahman bane yana musulmin sa fasiki amma ba ibadur rahman bane wayannan sufofi ne na wato wanda Allah ta'ala daukaka su a musulunci wani sai kaji ya ce na yi rantsa da wanda raina yake hannun sa ban taba yin zina a rayuwa na ba sai rantsa haka kuma rantsuwar sa akan gaskiya ne wani sai jin mamaki ya ce a ce ka shekarun ka kaza baka taba yin zina ba ana maki saboda kasa abin nan kasa al'umma ta lalace an maida zina sana'a an maida ta waye an maida zina wayewa har da matan aure ma ana yi har matan auren su ma suna zuwa maza masu aure ma suna suna zuwa mata ga sunan sun tsaya a tsaye a Ramadan shi kulliya sun fito suna cewa me zina zai dauka ana ganin su Allah yana da hakuri da yanzu an kifar da mu wala yazunun ba sa zina wa man yaf'alu zalika yalqa asama duk wanda ya aikata daya daga cikin wayannan abubuwan da muka ambata ko kuma dukan su to wannan zai gamu da laifukan sa da yi idan yayi daya ko yayi biyu ko yayi duka to zai gamu da su wayan suna rubuci gaban Allah tabaaraka ta'ala Allah ya tsare mu na'am number 6 to 8 walladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhar they are those who do not worship other deities along with Allah or beside Allah the Most High. They do not commit shirk. Any form of shirk, they dissociate themselves from it. Therefore, they worship Allah subhanahu wa ta'ala sincerely without associating partner unto him. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ They do not kill a soul that has been made sacred by Allah the Most High. A soul that is inviolable, they do not kill that soul illa bil haqqi except on just cause. Killing of a soul is a great sin as far as Islam is concerned. Islam has forbidden and condemned it in the most strongest possible term. Hardly can you find a sin or crime which Allah the Most High promises chain of grievous penalties than killing. Allah says in Surah An-Nisa, whosoever kills a mu'min deliberately, fajaza'uhu jahannam, his recompense is hellfire, khalidan fiha, he will remain there for eternity. Wa ghadiba Allahu alayhi, Allah the Most High is angry with him, wa la'anahu, and Allah the Most High curse that person. وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا Allah prepares a great punishment for that type of person. See the chains of penalty. Each one, if Allah the Most High will leave him with only one, he is finished. But see the chain of penalties that Allah the Most High promises for he who killed an innocent soul. So therefore, you cannot blackmail Islam saying that Islam is a religion of bloodshed, shedding of blood. Muslims are bloodthirsty people. This is indeed very, very wrong and far from the truth. Anybody who associates himself with Islam and still he kills a sacred soul, then that person is far away from Islam. Islam is far away from that person. Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsakatsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur birki daidai nawa properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar nawa properties limited sun hada da nawa properties develop site dake Kado district babban birnin rayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP 16 Amak Plaza dake Kallan
Sunan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wasezon 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan addressin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786. Ana iya samun mu akan 0808525599 ko ko akan 0803665619. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.